kokari na nema komai tsanani wata ranka take sa'a sai ka zamo jarumi a cikin nan maye salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ya gari ya aiki a lokaci. Ya lo wallahi DJ Hai. To ya abubuwan ga suke? To gari dan ba nan zaba duk wanda haka so a faɗa ma kuɗi ne. Na wannan da kaka tabi. Wanga 7,500 an ka sai ba a bari ba. Na ba? 7,500. Wanga ha. Wannan 6,000 an ka sai. A'a an yayo ana samu wannan nika bukata. Allah ya launa DJ Hai. Wanga ha. Wanga 5,500 an ka sai. Shi wanga ya min kadan wannan. Wanga ma dan Wanga ha. wannan 7,000. Gaskiya duk wanga ya girma. Wanga wai. Ka bar min 2,000. 2,000? Eh. Ko ka buge ni ka doka ba da bura ba. Dan mai. Yanzu dan na ce ka bar min abu 2,000 ni na kai na fa. Ya za a yi in hada ma 8,000 an ka sai abu DJ Hai ka sai 2,000 wallahi na dada ma mari dan kan bura ba. To kamaron dan na ce maka ka bar min 2,000 ban ma ka ba da doke to in ban mare ka ba. Albarkacin SA ka bani shi SA Bashar Aliyu. Wane? Bashar Aliyu ka bani. Bashar Aliyu? Eh. Na baka wanga. Ha? Kuma na baka wanga DJ Hayaki. Dole na ma. In dai akan Bashar Aliyu na iya na baka wanga da min. To ka tanda ba. Ina mai mashi ina zai dokan masu. Ai ni na san cewa ga makasarka. In dai akan Bashar Aliyu na SA na ministan kasafin kasa. Gaskiya na. Ina da tabbacin cewa ko mina na kana iya bani kai har ranka in ce ka dauko ka bani kana. DJ Hayaki. Ina jin ka samu mota duk dan mangana baka so akan mai girma Bashar SA. Allah ya ba shi mai girma. Allah shi ba mata albarka. Allah ya saka sake ta ya aure ta. Wani ga buga ba. sanadiyar haka iyayen yara na ji sun yaba ma Bashar Ali SA nan na ka yau muna yaba mai ka masu ayyuka birjin Allah ne ya saka ma